Salaboyi yana nan, Salisu na gode ma. Salaboyi yana nan, Salaboyi yana nan, boyi fa yana nan, Salaboyi yana nan, gashi nan yana tashewa. Salaboyi na gode ma, Salaboyi bai raina ba. Gamunan ga Salaboyi ina gaida ka. Gamunan ga Salaboyi ba zan raina ba. Baya goya marayu, Salaboyi bai raina ba. Allah ya riga ma. Na mun si dan hajiya, na mun si yana nan, na dan hajiya ba yana nan. Salaboyi boyi, dan Kano ne. Salaboyi boyi, dan Kano ne. Mai sadaka mai kyauta, na bari zai. Allah riga mu, Salaboyi yana nan. Ato jama'a assalamu alaikum. Mun zo muku da wani ƙayataccen labari wanda aka tafka abun kunya cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. A hanya ne an taho wani bawan Allah ya haɗu da ɗan gidan abokinsa. Buɗar bakin wannan bawan Allah ya tambaye shi cewa yaro ina babanka. Abin da zai fito daga bakin wannan yaro shine cewa baba yana gida yana shan yarmu. To muna ƙara kira ga iyayen abokanai ku daina ɗan a gaban 'ya'yan wasu ko da ba 'ya'yan ku ba sakamakon cewa yaro ba shi da sirri. A nan dai an tafka abin kunya Ubangiji Allah ya samu dace.